Kai, mai gida kai. Mai gida. Ikon Allah. Mai gida. Tashi! Wani irin walakanci na tun yaushe da ka tashe ka kare min walakanci. Ke tsaya ta asuri. Na rantse da girman Allah ganin laushi bai hana ni tankaɗe. Allah. Ke bai zuwa cikin gidan ga ce abin da kika dama duk shi na kika yi min. Iya, mai gida. Wallahi. Hey, shin wahala ko dai kana ganin cintana? To don me Shekara. Don ke gaba yi miki. Wallahi ina ji miki. Ko kana ganin ganin cintana? Wallahi ina ba ka tsayawa. Na ki tsayawa. Na ki tsayawa. Ya dai ka tsaya. In ke cika wallahi mai gida in yi maka mugun bugu. Ni wallahi ganin laushi bai hana ni Ba ka tankaɗe. dai tsayawa. Na ki tsayawa. Ka tsaya ni ce maka. Wallahi ina ji miki. Ka tsaya. Hito. Ba ka tsaya. Na ki in tsaya. Wallahi da ka tsaya. Na ki in Ka tsaya ka gani. Na kiya. Ba ka dai tsayawa. Na ki in tsaya. Buganni. Ke ki fara bugu na. Ka fara bugu. Ke buge ni. Wallahi ka buge ni ka gani. Ka sani mi kwami shi don Allah. Don Allah ka mi kwami shi. Ya ki mi kwami. Dole dan turza. Tsaya. Ai ba magana turji ta ba. Kwatar ne tsaya ka Ka min shi mi ta yama. ina kwance, ina kwana, ina maholkin gamu mun shiga bila za a rantsar da mai girma ministan shari'a Abubakar Cika Malami. Radiyallahu anhu. Matsayin mataimakin shugaban kasa. Wai saboda matar ga tana azura ka ba ta son ci gabana. Algunguma ɗaya ta tashi ta wanka ɗamin ruwa ta tassan. Ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da kwana ta tassan. Sallallahu alaihi wa sallama. Amma ko baki kyauta ba. Wallahi baki kyauta ba. Kai kuma in don wannan muhalkin ka tabbas haka na da Allah shi a mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Sai ka ci gaba da kwananka. To, Sai ci gaba da kwananka nace. Ke kuma tsaya in haɗa miki. Duk abin da ki sha gidan ga ki ɗarma ki yi kyauta wallahi da gidan Abubakar Cika Malamai ka hitowa. Ministan shari'a. Mu al'umma Kebbi ba kaji muke ba masu ci mu goge baki. To, Duk abin da aka ji haka ta birnin Kebbi Abubakar Cika Malami ya mana abin da muka fata Allah duk wanda ka adawa da Abubakar Cika Malami Allah shi gwada mai abin nan. amin. Duk wanda bai so Abubakar Cika Malami Allah shi mai mutuwar kwandon tomato. Amin. To ai ni ban sani ba. Tunda inda na san abin da yake ciki shi muna tashin hankali haka. Ai sai dai in bashi hankuri. To ko yanzu A to. ko yanzu ta yake cin mamijin kike bashi hankuri. To yayi nagode. Allah ya sauwaka ke. Ai ta hankuri. Ciao.